shin ko kana kiyaye da addu'ar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke yi idan zai hau abin hawansa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai hau abin hawansa zai ce bismillah. Bismillah. A lokacin da ya daidaita akan abin hawansa zai kabbara so 3. Zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sa'an nan sai addu'a ya ce subhanallazi sahara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Fassarar wannan addu'ar ita ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya hore mana wannan abin hawar, ba mu kasance masu iko a kansu ba, kuma da cewa a wajen Ubangijinmu ake mayar da mu. Allah ya ba da ikon kiyayewa. Amin. maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Akwai ni'imomi guda biyu da yawancin mutane ba sa amfani da su yadda ya kamata.